Shagaru Quarters. Ya gayyace mu wannan taro wadda ya haɗa abubuwa guda uku: sauka ta alƙur'ani da maulidin annabi sallallahu alaihi wa sallama da buɗe makaranta da masallaci. A wannan gayyata ya gayyaci malaminsa Shehu Abdul Jabbar. Shi Sharu Buna Bakadire ne, muƙaddami ne kuma na Kadiriya, kuma ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Abdul Jabbar ne. Ni kuma Abdul Jabbar muna da aminci mai ƙarfi tsakanina da shi. To mun haɗu a wannan guri, na gabatar da waɗansu bayanai wanda a cikin waɗannan bayanai an yanki waɗansu kaman guda uku an watsa su a duniya. To ba mu san manufar hakan ba. To ‘yan uwa masoya suka ce lallai na yi bayani akan waɗannan abubuwa inda zai gamsar da mutane. Taron na yau ma ya kuma turo wakilansa Sheikh Muhtar Wali Fataskun. Da yake wallahi mutum ko mala'ika ne shi ba zai iya ba, ya kwana ba bacci ya wuni ba wannan aiki ne wanda na rantse muku da Allah kafin a san malamin da ya tun daga sahabbai, zan cika baki tun daga sahabbai har yanzu samun malami da yake bahasi kan addini irin malam Abdul Jabbar babu. Sai na biyu, a cikin bayani na ce mutum ko mala'ika ne ba zai iya binciken da Shehu Abdul Jabbar yake yi ba. Na faɗi wannan kuma tuntuban harshe ne. Ba na nufin mala'ika ne, abinda nake nufi zan ce mutum ko shi aljani ne. Kuma da nace ba a samu wani malami bai bincike ba tun daga sahabbai, na faɗi wannan. Shi kuma abinda nake nufi ba maluma irin wanda suka shahara a duniya ba. Irin shi Malam Abdul Jabbar ni ban gani ba na ce a cikin matasan malamai, ko wanda zan karanta a karance ko wanda za a bani